takun kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro da kura kowa na da mafari Bashir baikin mutane ya saba da makwabta ne Bashir mai taimaka ne ya buɗa wa mutane ne Bashir yan duk mutane ya duba wani yaye ne yana saba su sunai ya tattaka mataki ya dace da mafarki ya inganta makwanci to Bashir dan maluma hirar ka ake har Saudiya har nan gaba zai kai babiya inga ta wada inga zuma shafin gaba to sai mai karatu na kulle da makulle harshe da haƙori mata ne da maburje Bashir Jamalai yana nan kuce diji